Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Fatiskum akan mita 88.1 a cikin shirin namu na dandalin fasaha. Da fatan an sha ruwa kalau kuma an yi sallah lafiya. Muna roƙon Allah ya amshi ibadunmu baki ɗaya. Amin. Kamar kullum, ni Omale John Achimugu nake shiryawa kuma nake gabatarwa. Shirin dandalin fasaha na wannan mako ya karɓi bakoncin Shaibu Umar, masani kuma ƙwararre a fannin kimiyya da fasaha, musamman ma a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa. A cikin shirin za ku ji ire-iren ababe da ya ƙirƙira, a cikinsu har ma da na'ura mai sarrafa kanta wadda makaho zai iya amfani da ita domin jagora ba tare da ɗan jagora ba. Masu sauraro sai ku biyo mu tiriyan cikin shirin domin ji da kunnen ku. Malam Shaibu, zan so ka gabatar da kanka wa masu sauraro. Da farko sunana Shu'aibu Bukar, ni mutumin Yobe ne, an haife ni a Guru, jihar Yobe, Najeriya. Sannan na yi karatu na firamare da secondary duk a cikin wannan gari na Guru. Na yi diploma na farko inda na karanta na'ura mai kwakwalwa a mataki na diploma a wancan lokaci. Sannan na yi babbar diploma wanda ake kiranta da advanced diploma. Sannan na yi obtaining ɗin certificate gaskiya da dama duk a wannan layi na na'ura mai kwakwalwa. So daga baya na samu gurbi a Yobe State University a department na computer science inda na yi digiri na farko a wannan layi na na'ura mai kwakwalwa. Sannan na yi wa ƙasa hidima na gama. Madalla, Malam Shaibu, ko za ka zayyano mana yawan ababen da ka kirkira da misalansu da kuma dalilin da ya sa ka kirkiro su? Da farko bari na fara da yawan abubuwan da na kirkira. Gaskiya sun haura 20. A cikin abubuwan nan da na ce sun haura 20, ma'ana sun fi 20, na farko akwai wani abu da na yi shi wanda ina mishi lakabi da automated disposal system, ma'ana smart dustbin kenan. Sannan akwai wani abu da nake kiran shi da automatic hand sanitizer dispenser. Sannan akwai wani abu da na yi shi wanda ina kiran shi da intelligent traffic management system. Sannan akwai wani abu da na yi shi wanda ina kiran shi da measuring instrument. Akwai wani abu da na yi shi wanda ina kiran shi da security alarm, wanda har ina ƙara mishi lakabi da maganin barayin zamani. Sannan akwai wani abu da na yi shi har yanzu wanda ina kiran shi da social distance device. Har yanzu akwai wani abu da na yi shi cikin kwanakin nan wanda ina mishi lakabi da smart stick for blind people. Sannan akwai ɗaya ma wanda ina mishi lakabi da smart glasses for blind people. Wannan su ne kaɗan daga cikinsu. So bari na ɗauka automated disposal system ɗin, ma'ana smart dustbin ɗin. Wannan smart dustbin ɗin lokacin da nake ɗalibi a nan jami'ar jiha da take Damaturu, wanda aka fi saninta da Yobe State University, na yi shi ne a final year project ɗina, wanda wannan project ɗin yanzu haka yana department na computer science na Yobe State University. Na duba wasu dalilai da dama wanda shine na samu ƙwarin gwiwa wajen naga na yi automating ɗin current system da ake amfani da shi na mai da shi na zamani. Normal abin da muke amfani da shi na zuba shara a gida wanda muke kiran shi da dustbin ne. Idan muka duba muka ga za mu samu a cikin community mu, ma'ana al'ummar mu, dustbin abin da ake zuba shara ya cika da shara. Maimakon a zubar sannan a ƙara samun damar zuba wani, sai ka ga mun yi halin babu ruwana. Sai ka ga wannan garbage ɗin da ake zubawa, ma'ana sharar da ake zubawa a cikin dustbin ɗin, zai kai matakin da wannan dustbin ɗin ba zai ɗauka ba. To idan ka ba zai ɗauka ba, zai ba ma wa waje ne, ma'ana zai zube a ƙasa ne. Idan ya zube a ƙasa zai zama matattara na bola ne wannan wajen. So yayin da gurin ya zama bola, zai haifarwa wajen rashin kyan gani a ido.
kai da kanka zaka ga gurin bashi da kyan gani. Sannan dalili na biyu, bayan ya zama bashi da kyan gani, zaka ga gurin ya zama matattara, ma'ana center ne na sauro mosquito, da kuma zaka ga ƙwari, mugayen ƙwari da sauransu haka. Sannan dalili na uku, zaka ga har yanzu wannan sharar ta haifar da gurin yana wani wari, wanda wannan warin zai iya cutar da ɗan adam, har zai iya kaisa ga cuta kamar irin su kwalara idan ya shaƙa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai kenan. Sannan har yanzu mu je mataki na biyu a dalilan. Idan ka ɗauka birni a misali, zaka ga akwai kamfaninnikan da su aikinsu shine zaka je ka yi rijistan sunanka da kuma adres na gidanka, za su zo su ajiye maka ma'ana abin zuba shara a gidanka. Duk bayan kwana ɗaya ko biyu zaka ga suna kewayawa mawa gidajen da suka yi rijista da su don su ga wannan abin zuba sharan da suka ajiye ya cika ne ko bai cika ba. Za su duba in ya cika su kwashe, in bai cika ba su ajiye, a ƙarshen wata a biya su. So idan muka duba, na farko a su suna wasting resource nasu ne, suna wasting energy nasu ne. Sannan idan ka duba zaka ga har yanzu su kansu ɗin akwai wani damuwa da yake tattare da nasu system ɗin. Abin da nake nufi da haka shine, bari na bada misali. Zaka ga sun zo gidanka sun duba shara bai cika ba. Kaga na farko sun yi asarar lokacinsu, sun yi asarar mai na mota da suka ɓata. Sannan a wannan zuwa da suka yi, har yanzu flame ɗin da motoci suke producing a cikin al'umma, ma'ana hayaƙi, zaka ga shi ma yana contributing irin su global warming ɗin nan. Wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilai. Sannan idan ka duba masana'antu kamar irin su supermarket da kasuwanni, zaka ga mutane da are very engaged, ma'ana sun zama very busy suna activities nasu. Ba ma mutumin da zai saurari shara ya cika balantana har ya emptying ɗin wannan dustbin ɗin. Wannan abubuwan gaba ɗaya na tara na cure guri guda, sai na ce to menene mafita a matsayinka na mutumin da ka karanta na'ura mai kwakwalwa, wanda kuma a koda yaushe ana so duk mutumin da ya karanta wannan layin yake kawo wani solution a communitinsa, ya maida rayuwar mutane akalla yadda suke shan wahala gurin amfani da wani abu ko yin wani abu, ya zama an samu sauki ko da kaɗan ne. So sai na yi automating ɗin complete current system ɗin, sai na maida ita dustbin ɗin ta zama ta zamani. Ta yaya za ta zama ta zamani? Na farko akwai wasu LEDs, ma'ana light emitting diode, da na sa guda uku a gaban dustbin ɗin. Danjoji ne guda uku. Na farko akwai red, na biyu akwai yellow, sannan na uku akwai green. Wannan aikin su shine zai ke communicating, ma'ana zai ke faɗa wa user mai amfani da dustbin ɗin cewa duk lokacin da ya ga green LED, ma'ana green danger ne a jikin dustbin ɗin nan, ma'ana babu komai a cikin wannan dustbin ɗin, empty ne. Sannan duk lokacin da kuma ya ga yellow a jikin wannan dustbin ɗin, yana nuna mai cewa akwai shara kuma ya kusa kai matakin cika. Sannan duk lokacin da ya ga red, ma'ana sharan ya cika, to lokacin da wannan dustbin ɗin ya nuna danja na red, so a wannan lokacin zai tura mawa mai kula da wannan sharar a text ta wayarsa ta hannu cewa shara na guri kaza ya cika, a zo a kwashe. So kaga kuwa an samu sauki a nan. Ba za ka je gurin wannan dustbin ɗin ba har sai ka yi receiving, ka karbi sako daga dustbin ɗin cewa sharan ya cika, a zo a kwashe. Wannan kenan. Sannan har yanzu dustbin ɗin yana amfani da solar ne. Zai yi amfani da solar wajen ya powering ɗin duk wannan devices ɗin da circuits ɗin da na yi amfani da su wajen na yi wannan automating ɗin, na mai da wannan dustbin ɗin ya zama na zamani. Sannan ya karbi rana, idan dare kuma zai ba da wuta ta battery. So wannan shine kaɗan daga cikin idea na automated disposal system. Na yi wani abu da ina kiran shi da automatic hand sanitizer dispenser. Na yi shi ne a 2020, lokacin duniya tana fama da annoba na COVID-19, ma'ana coronavirus. So idean wannan ƙirƙiran device ɗin shine, a lokacin akwai wasu shawarwari da WHO ta bada yadda mutum zai kare kansa da ɗaukar ita wannan cuta ta coronavirus ɗin. A ciki akwai kamar yawan wanke hannu, ɗaukan tazara, amfani da sanitizer da sauransu dai haka. So sai na ce ya zan yi, tunda sanitizer mutum idan ya yi amfani da shi ya matsa, wani ma idan ya zo zai amfani da shi dole zai matsa ne. So kaga kuwa
kuwa an samu issue na wani ya taɓa wani abu kai ma ka zo ka taɓa abun har yanzu, so akwai possibility na mutum zai iya ɗaukan wannan cuta. Sai na yi sanitizer ɗin ta zama ita ma da kanta za ta ke matsa maka abu. So akwai wani sensor da na sa a jiki da wasu motors da na yi amfani da su, wanda idan ka zo in har hannunka ya kai setting sensor ɗin, kawai sanitizer zai matsa ma liquid ɗin da kansa. So idan ya matsa maka sai ka tafi, sai next person idan ya zo kawai za ka kai hannunka ne kusa da wannan sensor ɗin, yana jin akwai object a gurin, so kawai zai matsa maka liquid ɗin sai ka tafi. Wannan shine idea na automatic hand sanitizer dispenser da na yi a wannan lokaci. Sannan har yanzu a 2020 ɗin, lokacin wannan annoba ta coronavirus, akwai wani device da na kirkire shi wanda ina kiran shi da social distant device. Shi aikinsa shine kamar yadda na faɗa maka, yadda mutum zai kare kanshi a wannan lokaci akwai kamar su ɗaukan tazara. So sai na ce me zan ba da gudunmuwa har yanzu bayan na kirkiri wannan automatic hand sanitizer dispenser, sai na yi wannan social distant device din, wanda idan muka duba mutane suna ɗaukan tazara ne da ka, ma'ana mutum ba za ka ga ya ba da accurate 2 meters ɗin da aka faɗa ba. So wannan device ɗin da na yi shine za a rike shi, idan aka haska mawa mutum interval ɗin between mutum da wani mutum zai kaga ya ba da accurate number ɗin, ma'ana meters ɗin zai ba da mita ɗin da ake bukata na tazara. So zai yi alerting cewa yes, mutum ya gifta 2 meter ɗin, zai yi beeping haka wani ɗan ƙara. So idan kuma ya ba da accurate meters da ake so ne, zai yi displaying maka a LCD. So wannan ma na yi shi. Sannan cikin kwanakin nan babu jimawa na yi wani abu guda biyu, wanda na farko ina kiran shi da smart stick for blind people, sannan abu na biyu smart glasses for blind people. So bari na fara bayani akan shi wannan smart stick. Shi smart stick din nan idan muka duba muka ga makaho idan babu dan jagora, wannan sandar ita ce take zame mishi dan jagora din wajen yayi rayuwar shi ta yau da kullum. So sai na ce me zai hana wannan sandar hannun nashi na yi automating ɗinta, na mai da ita ta zamani, wajen idan zai yi al'amuran shi na yau da kullum ba sai ya buƙaci mutum a kusa da shi ba a ko da yaushe. Ba wai na ce ɗan jagora ba shi da amfani ba ne, a'a, ina so na yi wani abu wanda ɗan jagoran yake yi masa, wanda ko da baya nan wannan sandar aƙalla za ta yi masa wasu amfanu na yayi rayuwar shi ta yau da kullum. So wannan sandar da farko na yi ta ne saboda akwai wani lokaci wanda a nan garin Damaturu na je banki, sai na ga yadda wani makaho zai tsallaka kwalta. So sai na ga yadda yake yin rayuwar, sai na ji tausayi a raina, kuma sai na duba na ce wannan irin gudunmuwa zan bada nema. So sai Allah ya taimake ni kuma na zo na yi wannan sanda. So na farko sandar akwai wani sensor a jikinta wanda za ta ke sensing ɗin any object. Duk abin da ya zama object ne, sensor zai yi sensing ɗin shi, sannan zai yi communicating da shi makahon. Misali, idan makahon ya tunkaro wani obstacle a gabansa, idan har tazara na 1 meter ne ya rage tsakaninsa da wannan obstacle ɗin, yana gifta 1 meter ɗin nan, so wannan sensor zai sanar da shi cewa ya wuce 1 meter, akwai wani abu a gabansa wanda zai fara mishi warning through beeping, yana tit. Idan ya kusa kuma jikin wannan obstacle ɗin, so zai yi ƙara ne don ya tabbatar mishi da cewa fa ya zo jikin obstacle ɗin. So hikiman shine yana wuce mita 1 tazara kenan, yana ɗan wuce shi kaɗan zai fara warning, so ya san akwai obstacle a gaban shi, ba zai bari ba ma ya je har dab da obstacle ɗin sai ya canja direction. Sannan ba wai zai yi beeping kaɗai ba ne ya tsaya, akwai vibrator har yanzu a jikin sandan. Shi wannan vibrator zai taimaka wa makahon ko da ya shiga cikin hayaniya bai ji wannan ƙarar da sandar take yi ba, to zai ji vibration a jikin sandar kamar ta wayarsa ta hannu kenan. So zai san akwai obstacle a gaban shi sai ya canja direction. Sannan har yanzu akwai wata sensor, ma'ana rain sensor ta ƙasan sandan. Shi wannan rain sensor ɗin da zaran akwai lema ko ruwa a gaban shi, idan sandar ta taɓa wannan ruwan zai
yi communicating da shi cewa akwai ruwa ko kwatami haka a gabansa, sai ya canja order direction ɗin. Sannan har yanzu a jikin wannan sandar akwai wani LED detector. Shi wannan LED ma'ana danja ne haka a jikin sandar wanda always za ta zama a kunne ne. Hikimar shi ne idan makaho tun da shi ba gani yake ba, idan dare yayi zai zama akwai wani indicator da zai nuna akwai mutum yana zuwa. Hakan zai nuna wa al'umma masu tafiya a ƙafa ko masu tafiya abin hawa cewa ga wani danja nan yana zuwa. To mutum zai mai da hankali wajen ya yi ƙoƙarin ya ga bai bige shi ba ko kuma bai ture shi ba. So bayan wannan har yanzu akwai wani sensor a jikinsa wanda zai ke detecting ɗin kaman hayaƙi ko gas, ma'ana flame ko kuma gas haka zai ke detecting, sai ya sanar da shi makahon. So wannan sensor ɗin smoke sensor na muke kiran shi, zai sensing cewa akwai wani gas da ya fashe a gidan nan, wanda kuma kaga hakan idan gas yana leaking wuta ya zo zai iya haifar da gobara ko kuma wani abu makamancin haka. So zai saurin ya ga ya yi ƙoƙari ya bar wannan gurin. Sannan bayan haka sensor zai yi sensing ɗin flame hayaƙi, mu ɗauka ma ko ya yi guri akwai wuta a hure ko kuma yana zaune a guri wuta ya kama wani guri yana hayaƙi, so sandar hannun tashi za ta yi communicating da shi cewa akwai wani hayaƙi yana faruwa a wannan wajen. So sai ya yi ƙoƙarin ya ga ya ɗau precaution na wajen ya ga ya kare kansa. Wannan shine kaɗan daga cikin idea na wannan sandar hannun shi makaho da yake amfani da ita da na yi automating ɗinta. Sai shi kuma wannan smart glasses ɗin for blind people ɗin, shi abin da ya sa na yi shi shine da na yi wannan sandar sai na zo na ƙara dubawa. So a cikin su makafin har yanzu akwai wanda har yanzu suna da wata larura, za ka ga mutum mai hannu ɗaya. So ta yaya zai yi amfani da sandar? Kuma idan uzurin ya ɗauki wani kaya ko da mara nauyi ne, to ya zai riƙe sandar kuma ya riƙe kaya? So sai idea na yi transforming ɗin complete idea na wannan stick ɗin ya dawo glass. So na yi shi kuma Allah ya taimake ni, sannan har na yi wasu upgrade a wannan system ɗin da na yi, wanda har hoton ya yi yawo sosai a social media kamar yadda na bayani na jikin sandan. Shi ma haka wannan glass ɗin zai aiki. Sannan akwai shi ma LED a jikinsa wanda zai zama ko da yaushe akwai wuta a jikin shi. Hakan zai yi communicating da mutane masu gani, masu amfani da abin hawa cewa akwai wani abu da yake zuwa, don har ga wani signal yana communicating da mu cewa akwai wani abu da ke zuwa kenan. Sai mutum kaga ya ƙoƙarin kaucewa bige shi wannan makaho ɗin. Sannan har yanzu a jikin wannan glass ɗin akwai wani abu da nake kiran shi da GPS tracking. So wannan GPS tracking ɗin zai matuƙar taimakawa shi makaho ɗin yayin da ya ɓata. Mu ɗauka a misali, idan ya ɓata zai yi ƙoƙarin ya yi communicating da 'yan uwansa. So idan ya communicating da 'yan uwan shi makahon cewa ya tura musu text message ta waya cewa yana buƙatan assistant, sai ya sending location da shi makahon yake. Abin da nake nufi shine anan, once makahon ya rikice ya rasa a wanne guri yake, so zai taɓa wani button, akwai wani button ma'ana wata madanna da zai taɓa a jikin glass ɗin. So akwai number wayan da a lokacin da zan yi programming ɗin da zai communicating, zai allowing ɗin circuit ɗin su yi magantu da juna. So akwai number wayar da za a sa ta ɗan uwan shi, ba tashi ba makahon, ta ɗan uwansa za a sa, wanda duk lokacin da ya rikice ya rasa a ina yake, so zai danna wannan button ɗin ne kawai. So nan take kuma zai tura ma wa ɗan uwan nashi message cewa yana buƙatan assistant da kuma link na location da shi ɗan uwansa yake. So once ya receiving wannan message ɗin, zai je ya taɓa link ɗin na location ɗin, sai ya ga location da ɗan uwansa yake, sai ya ƙoƙari ya kawo masa agaji. Sannan har yanzu shi wannan glass ɗin yana ɗauke da smoke sensor shi ma, wanda zai ke sensing ɗin hayaƙi ko gas. Abin da ya sa na yi amfani da wannan sensor shine zai taimaka wajen duk lokacin da ya ji hayaƙi a waje in ba da saninsa ba. Abin da ya sa na faɗi haka shine zai iya yiwuwa
a gidansa ya shigo ya ji turaren wuta matarsa ta sa, to dole wannan gilas ɗin zai faɗa mai cewa akwai hayaƙi da yake faruwa a nan. To amma kaga idan hayaƙi ne wanda shi ya sani, no problem. Amma idan yana zaune a gidansa sandarsa tana hannun shi ko kuma gilas ɗin idonsa yana idon shi, once ya ji hayaƙi so zai faɗa mai cewa akwai hayaƙi wanda yanzu haka yana faruwa a nan, sai ya ƙoƙarin ya ɗauki precaution na ya bar wajen da wurwuri. Wanda yanzu a haka ƙoƙarin da nake yi, ina ƙoƙari na ƙara sa shi wannan gilas ɗin ya zama yana da Google Assistant, wanda shi makahon ma har zai iya yin magana da gilas ɗin ya tambayi wannan location yake da sauransu haka. Wanda ina ƙoƙarin yin upgrading ɗin wannan gilas ɗin ya kasance yana da features daban-daban wanda su makafi ɗin za su samu rayuwarsu ta zo cikin sauƙi. So a takaice, saboda lokaci na ga ya ja mana, wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da ya sa na ke ƙirƙire-ƙirƙire na abubuwa. So madalla Malam Shaibu, ko za ka bayyana mana irin ƙalubale da kuma nasarori da kake fuskanta ko kuma in ce da ka fuskanta a cikin wannan harka da kake ta ƙirƙira? So gaskiya ne, idan zan yi magana akan ƙalubale da masu ƙirƙire-ƙirƙire suke fuskanta, ba zan yi magana akan ni kaɗai ba, zan yi magana ne akan general. Duk wani mutum da yake ƙirƙire-ƙirƙire za ka ga yana fuskantar wannan ƙalubale, ba ma wai ƙirƙire-ƙirƙire a shafin ko kuma layin na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. So da farko za ka ga ita kanta gwamnatin ɗin ba ta valuing ɗin technology ɗin. Abin da nake nufi da haka shine, duk lokacin da mutum ya zo da wani sabon fasaha, ya kamata a ce gwamnati kar ta yi irin halin ko oho, irin ta share lamarin. So ta kira mutum, ta zauna da shi, ta duba abun a teburi na ilimi, ya wannan abun da mutum ya zo da shi zai amfanar da al'umma, sannan menene kuma zai taimaka ma wa shi wanda ya zo da wannan sabon abun wajen a ga an bunƙasa tunaninsa da al'umma za su amfana da shi. So sannan su kanmu mutane ɗin za ka ga ba mu yadda ma shi da kansa fasahan ba. So mutum za ka ga ya fi yadda ya ci gaba da rayuwarsa a normal manual method ɗin. Amma hakan za ka ga ba zai hana mutum dole ya yi amfani da wasu sassa na harkar technology ba. Misali kamar a banki ko asibiti, idan ya je rashin lafiya asibiti aka ce za a yi scanning nashi, ba zai musu ba, zai yarda da cewa yes, akwai na'ura da za ta iya bincike ta duba me yake damunsa. Sannan idan ka dawo kamar su bankuna, duk zai yarda da wannan abubuwa, a misali ne haka. So amma idan ka zo issue na wani abu ka kirkire shi, sai ka ga mutum yana koma baya da kansa a wannan. So ya kamata mutane su ma su zama sun samu wayewa irin na wannan abun. Sannan ƙarancin irin producing ɗin abubuwan nan a cikin al'umma, ma'ana saboda babu wasu kamfaninnika da za su yi boosting ɗin irin mutane masu fasaha haka. Saboda a Yobe nan zan ce ma akwai mutane da dama masu talent ɗin, so amma rashin support ne yasa ba a san su ba. Wanda kuma da a ce akwai taimako ɗin, ko ba gwamnati ba, masu hannu a shune, za ka ga Yobe za mu yi mamakin ta. Shine mafarkin da muke wa Yobe gaba kenan. So wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da kaɗan daga cikin ƙalubale da ka tambaya. Sannan idan na dawo progress, ma'ana da na samu a wannan layi na ƙirƙire-ƙirƙire, shine na zama ni ne Young Innovators of Nigeria Yobe State Coordinator, wanda North East Zone ya haɗa jihohi guda 6, kamar akwai Yola, akwai Bauchi, akwai Gombe, akwai Yobe, akwai Borno, akwai Taraba. So ni ne wakilin su na jihar Yobe. Sannan har yanzu na ƙara samun wani nasara duk a cikin wannan layi na ƙirƙire-ƙirƙire ko gwagwarmaya ta ƙirƙire-ƙirƙire, wanda na zama ni ne State Project Manager na North East ICT Initiative, wanda shi ma ya haɗa wannan jihohi guda 6 a North East Zone kenan. Ni ne nake kula da harkokin wannan North East ICT Initiative ɗin a mataki na jihar Yobe. Sannan idan ka dawo, na ƙirƙiri wani kamfani wanda ina kiran shi da Shumas Tech Zone, wanda ina yin program time to time, ma'ana training ɗin yara. Zan ɗauko yara from different gurare, na yi musu training,
na ba su training horo kenan su zama sun samu wani ilimi a harkar kimiyya wanda za su iya zama sun dogaro da kansu, wanda ni nake sponsoring din wannan program din a aljihuna. Sannan na zo na fara wani program kafin Ramadan din nan, ina kiran shi da Learning Computer Through Online Series, ina yin sa da harshen Hausa. Na yi episode 4 1 to 4 kenan, wanda ina koyar da kwamfuta ne cikin harshen Hausa a social media handle ina, musamman ma Facebook ina ɗaurawa a handles ina. So wannan ma nasara ne. Sannan na samu membership da North East ICT Initiative, na samu membership da Young Innovators of Nigeria, sannan na samu membership da International Association of Engineers. So wannan kaɗan daga cikin nasarori ne da na samu a wannan layi na kirkire-kirkire, wanda kuma na yi matuƙar jin daɗin hakan da kuma samun ƙarfin gwiwa. Masu sauraro, idan kuna biye da mu, mun karɓi bakoncin Shaibu Umar, masani kuma ƙwararre a fannin kimiyya da fasaha, musamman ma a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda ya ƙirƙiri ababe da dama, wadda ɗaya daga cikinsu shine na'ura mai sarrafa kansa wadda makaho zai iya amfani da shi domin jagora ba tare da ya yi amfani da ɗan jagora ba. Malam Shaibu, kawo yanzu ka taɓa samun tallafi ne daga wurin gwamnati ko na tarayya ko na jiha ko kuma wata ƙungiya mai zaman kanta? So gaskiya abin da yake zahiri shine ban taɓa samun wani tallafi daga federal government ba, ko kuma state government, ko mataki na local government, ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Babu wani wanda ya taɓa tallafi na da sile 5 a cikin wannan abubuwa da na lissafa maka. To madalla, a ƙarshe wani kira za ka yi wa al'umma baki ɗaya domin su yi amfani da basira da kuma baiwar da Allah ya ba su ta wurin amfanar da al'umma da kuma ciyar da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya? So kiran da zan yi ga mutane da suke da baiwa na kirkire-kirkire, so kar ka zauna ka ce dan Allah ya maka baiwa na kana kirkire-kirkiren abubuwa naka ne na kai kadai. A'a, Allah ya baka ne dan ka taimaki al'umma, ka kirkiri wani abu da al'umma su amfana da shi. Wannan kenan. Sannan kira da zan yi wa gwamnati wajen ta taimakawa masu baiwa irin haka shine, bai wuce na ce gwamnati ta taimakawa mutane masu irin baiwa na kirkire-kirkire kamar yadda kai da kanka ka lissafa. Wasu daga cikin ƙasashen da suka ci gaba suna taimako mutane irin haka, musamman mutumin da ba shi da ƙarfin da zai ɗauki ɗawainiyan kansa ya karatu wajen ya bunƙasa shi kansa baiwar da Allah ya masa. To gwamnati ya kamata a ce ta shiga cikin lamarin wajen ta ke zaƙulo irin mutane masu talent ɗin, wajen ta tallafa musu don su cimma burinsu, saboda cimma burinsu shine zai taimaka wa al'ummar mu su ci gaba. Sannan idan ka duba a Najeriya nan, za ka ɗauka kaman kudu, za ka ga suna ɗauko irin mutane da suke da baiwa haka. Ka ga mutum, wani ba wai gwamnati ba ma, ga masu hannu da shune, za ka ga a anguwarsu ya sa an masa sobe, wannan yaro ne yake da wata baiwa ko yake da ƙoƙari a layi kaza, sai a ɗauko shi a biya mishi kuɗin makaranta kama daga firamare har mataki na jami'a. So sai ka ga ana yi ne fa wai idan yaron ya amfana da al'ummarsa. So wannan zaka ga bashi ma ake ɗaukan ɗawainiyarsa. So in an ɗauki ɗawainiyarsa bashi, yayin da ya gama karatu ya dawo ya zama resource mutum, so zai fara biyan kuma bashin da aka bashi ko aka biya masa ya yi karatu. To muna kira ga gwamnati ta taimaka ko ta shiga cikin lamari irin haka, ta taimaki mutane da suke da baiwa kala daban-daban, ba wai sai a fanni na na'ura mai kwakwalwa ba. Duk abin da ya zama baiwa ne al'umma za su amfana da shi, maimakon a bar irin mutanen nan a ƙasa su zama an yi wasted resource, a zaƙulo su, a taimaki mutane, a cire bambancin siyasa, a cire bambancin na san mutum ban san shi ba, a tuna amfanun da shi wannan zai yi wa al'umma nan gaba. Madalla Malam Shaibu, mun yi matuƙar farin ciki da kuma godiya da lokacin ka da ka bamu. Da fatan a gaba idan muka neme ka za ka ansa kiranmu. Madalla, mun gode. Babu damuwa, ni ma na ji daɗi kuma na gode. Allah ya ba mu iko. Masu sauraro, duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na dandalin fasaha na wannan mako. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri kuma kun amfana da ita. A madadin dukkanin wanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo muku, musamman ma shi babban bakon namu watan Shaibu Umar, da kuma shugaban gidan rediyon nan
Baba Gana Muhammad, ni Omani John a Cimugu da na shirya na gabatar ne muku sallama. Da fatan za ku tare mu a shirin namu na gaba. Kada dai ku manta, domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo watan www.sunshinefm.com.ng ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook watan facebook.com/sunshine-fm 88.1 Potiskum ko kuma ku turo mana sakonninku a layinmu na WhatsApp watan 070 2580 2525.